Sannan ku dai, barka da sake saduwa cikin sabon shirinmu na tutorial cikin harshen Hausa. Ku kasance tare da duniyar sanin waya da kwamfuta. A sha kallo lafiya. Adobe Photoshop software ne na kwamfuta wanda yake ba da dama a yi editing na foto yadda ake so, a cire background ɗinsa, a ƙirƙiri wani abu ma wanda ake ganin kamar ba zai yiwu ba a cikin shi wannan foto ɗin. Za a iya sanja fuskar mutum da shi, a sanja wa mutum riga da sauran ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Adobe Photoshop yana daga cikin family ko dai a ce dangi na software wanda Adobe Cooperative Companies ya kirkira. Suna da yawa. Adobe Photoshop ɗaya ne daga cikinsu, kuma shi musamman sun yi shi ne domin aikin hoto. Za mu duba mu ga Adobe Photoshop ya yake cikinsa, sannan yaya wasu basic abubuwa nasa suke. Kar a manta, Adobe Photoshop za a iya samun sa a Play a kasuwanni inda ake sayar da software na kwamfuta, ko kuma a yi download daga website ɗinsu adobe.com. Wannan shine Photoshop. Na yi installing ɗinsa ne daga jikin Plate, na cire Photoshop single a matsayin shortcut saboda shine muke so mu duba. Photoshop za a ga shortcut ɗinsa ne. Na yi double click. Wannan shine window farko da yake budewa kafin ya shigo nan interface kenan. Wannan shine interface windows na Photoshop. Idan mai kallo zai lura, nan akwai tools da yawa. Wayannan tools da su ne ake aiki na shi editing na foto ko kirkirar zane ko sauran wasu abubuwa dai. Menene Photoshop zai iya yi ya danganta da wane ne yake amfani da Photoshop din, yaya nazarin mai amfani da shi yake. Za a iya cewa dai babu iyaka. Wannan move tools ne, ana amfani da shi wajen moving din abu. Wannan brush tools ne, wannan text tool ne, wannan pen bucket ne. In za a lura, kowane tools yawancinsu suna da ɗan ƙaramin arrow a nan gurin wanda yake kaman drop down menu ne a wajen, kaman an yi clicking akwai wasu abubuwa da za su bayyana a wajen. To haka ne idan an yi right click za a ga sauran abubuwan da suka ɓuya a ƙarƙashin shi wannan tools ɗin. Yanzu za a lura ƙarƙashin pen bucket akwai gradient tools, ƙarƙashin eraser in an yi right click wa'annan abubuwan za su bayyana. Bayan eraser din akwai background eraser tools, akwai magic eraser tools. A ƙarƙashin cycle din nan za a kalla akwai rectangular marquee tools, elliptical marquee tools, single row marquee tools da single column marquee tools. Haka nan dai dukkanin su suke. Wannan shine foreground color, wannan kuma background color. To ya ake a ƙirƙiri sabon project a Photoshop? Domin ƙirƙirar sabon project sai a danna Ctrl N. Project window ya fito. Kamar yadda muka yi bayani a baya cewa a nan ne mutum zai seta girman falle na aikin da yake so a cikin Photoshop. Nan project name ne, bari mu bashi suna duniyar sanin waya da kwamfuta. Mun ba project ɗin mu suna duniyar sanin waya da kwamfuta.
girman frame ɗinmu fa fili da muke so mai aiki da shi, bari mu bar shi a default Photoshop, wato wannan shine girman filin aiki na Photoshop na asali wanda ba a sanja ba, wanda shine default kenan. Background kuma za mu bar shi a transparent, sai mu OK. Window ya buɗe na sabon project. To in za a lura nan gurin akwai wani abu wanda ya fito ya rubuta layer. To dukkanin aikace-aikace da mutum zai yi a Photoshop yana yin su ne ta hanyar amfani da layers. Layers ɗin nan mutum zai iya jera kowane adadi yake so, daga 1, 2, 3 har zuwa adadin da mutum yake da bukata kafin ya kammala aikinsa. Misali, wannan layer za mu batta a background, mu mata suna. Ana mata suna ne idan aka yi kilikin akan layer sai kuma a sanja suna ɗin, mun mata suna background. To domin a ƙirƙiri wata layer za a zo nan create new layer, sai a taɓa, ga wata layer ta ƙara fitowa. Ita ma an taɓa kan sunanta kamar yadda aka yi na farko, za a samu damar sanja mata suna. Bari mu rubuta suna kamar flower, ɗaya background ɗaya flower. So wannan layer in muka taɓa ta na flower, ga nan wani light blue color nan ya mamaye ta. To wannan yana nufin cewa wannan layer a kanta ne za mu yi aiki yanzu. Mun ƙirƙiri layoyi guda biyu, ɗaya flower ɗaya background. Wannan wanda light blue ɗin ya highlight a kanta ya mamaye ta, to shine ma'ana ita ce active, ita ce wanda aka zaɓa yanzu za a yi aiki a kanta. In muka dawo muka zaɓi na ƙasa, shi ma haka zai nuna, ma'ana wannan BG ɗin background kenan, shi ma a kansa ne za mu yi aiki. Bari mu ɗauki background ɗin mu gani. Yanzu mun yi selecting cewa akan background za mu yi aiki. To za mu zo wajen tools namu, za mu duba me muke so mu yi a background ɗinmu. Wannan color ɗin dama mun yi bayani a baya, ita ce foreground color. Ita duk kala take nan gurin, ita ce wanda in mutum fenti zai yi da brush tools, to wannan kalar ita ce wanda zai zana a nan kenan. In yayi zane, wannan kalar ne ya ta fito. In ya juya kuma kamar haka, wannan aron ana amfani da shi wajen juya kalolin ta sama ta koma ƙasa ko kuma ta ƙasa ta koma sama haka. To yanzu foreground color ɗinmu black ne. Nan gurin yanzu idan mun yi amfani da pen bucket wannan kenan ko brush tool, gabaki ɗayansu abin da zai bamu a nan baki ne, kuma dama mun yi selecting a nan gurin a matsayin shine background ɗinmu. To bari mu ɗauki pen bucket mu gani. Paint bucket ana amfani da shi ne wajen fenta illahirin guri wanda aka yi selecting. Misali yanzu mun taɓa, tunda nan foreground color ɗinmu baki ne, ya fente mana wannan illahirin ya zama baki. To ya za mu yi mu ɗora wani abu akan wannan baki? Dama mun yi bayani cewa duka Photoshop al'amuransa da ayyukan da ake da shi ya ta'allaka ne akan layers, layoyi. Nan muna da layer guda biyu, ɗaya background ɗaya flower. Ta sama ita ce flower, ta ƙasa background. To gashi mun fenta background ɗinmu baki. To yanzu muna so mu yi zane, mu zana flower. To za mu yi selecting layer mu ta flower. To yanzu duk aikin da za mu yi ya bar kan background ya dawo kan flower. To ta yaya za mu zana flower? Za mu zo mu nan mu selecting na brush tools. In mun taɓa, to yanzu tools ɗin da za mu yi amfani da shi shine brush tools. Nan zaɓi ne na brush tools, akwai wani ɗan ƙaramin aro gashi nan a nan. In aka taɓa zai ba da dama a zaɓi brush wanda ake so a yi amfani da shi. Ga brush nan kala-kala. A lura
brush ɗin da yake zuwa da Photoshop takaitattu ne, dole sai an ƙara wasu an yi download ɗin wasu brush ɗin an ƙara sannan a samu dama a yi wasu zane-zanen da shi wanda suka shafi wa'annan brush ɗin. Misali ina so in zana wani abu wanda bayan da brush da zan sarrafa in zana, to zan je ne download ɗin brush wanda ban dama cikin sauƙi na zana wani abun nan ke so in zana. To nan dama ni na riga na yi download na wasu ƙarin brush wanda zan yi zane da su, kuma na ce flower nake so in zana. To already dama kuma ga brush nan wanda wasu suna da alaƙa kamar da flower ɗin. Ga su nan muna kallon su. Yanzu za mu yi selecting wannan brush ɗin. Ga shi nan mun ɗauko flower. Daga zarar mutum ya yi selecting na brush, to abin da yake jikin brush ɗin shine zai zama yanzu brush ɗin shi. To kar ku manta mun yi bayani cewa duk abin da yake foreground color in an yi zane da shi ta foreground color ɗin ita ce za ta bayyana. To yanzu kuma gashi black color ne da mu a foreground, sannan background ɗinmu kuma black color ce. To yanzu ya zamu yi? In za a lura nan kan color ɗin nan black color na foreground color na yi double click. Wannan double click ɗin da na yi shine ya ɗago wannan color picker ɗin wanda zan iya zaɓar kaloli. Zan iya zaɓar kaloli a nan wanda zan yi aiki da su. To wace kala zan zaɓa? Zan iya zaɓa daga nan, ko kuma nan ga wani ɗan abu nan aro zan iya ja zuwa kan kaloli da nke so in zaɓa. Idan kala jinsin kore ce, to zan taɓa nan zo wani area kore kamar haka, sannan sai in zaɓe ta daga cikin babban allo na zaɓin kalolin. In kuma light blue ne, zan zo nan sai in zaɓa daga cikin jerin su. In red ne, ja kenan, zan zo nan. Idan yellow ne, zan zo nan. Ga su nan dai gabaki ɗayan su. To yanzu ina so in zaɓi kala ne mai haske wanda ta bayyana a jikin baƙin background. Yawwa na ɗauki wannan a matsayin kalata. Da na taɓa nan ya ban dama na yin OK, to zan yi OK. To yanzu za a lura foreground color ɗina ya zama wannan kala ɗin kenan. Yanzu zan iya yin fenti da shi. To in za ka yi fenti, mutum kawai zai zo kai ne kan background ɗinsa ne da brush ɗinsa. Dama ka je ka ɗauko kalar brush da za ka zana da shi, sai kai kilikin. In za a lura flower ta fito. To flower ta fito, ya zan yi in sanje wannan tools ɗin ya ban dama na yi resizing, wato rage mata girma ko faɗi. To mutum zai danna Ctrl B ko kuma B. Ga wani highlight nan ya fito wanda ya kewaye illahirin inda layer ta flower take. Wannan kenan. Gashi in na taɓa background, wannan zanen ya dawo kan background. In na taɓa flower, zanen ya dawo kan flower. To nan da yake nan layer ce guda biyu, kowace zamanta daban. Yanzu idan zan yi editing na wannan line flower ɗin in ƙara mata wasu abubuwa, to ba zai shafi background ba. Haka in zan yi wa background wani abu, ba zai shafi flower ba. To wannan flower ina so in rage mata girma. In za a lura ga wani arrow nan anan ya bayyana. To idan aka yi left click aka ja shi ƙasa, zai rage girman flower. Aka ja sama zai ƙara girmanta. Nan ma hakan aka kama aka ja shi waje zai ƙara faɗinta. Aka dawo da shi zai ƙara tsawonta. Duka haka yake. Duk inda muka je muka saka wannan abun za mu ga nuna mana arrow ciki da arrow waje. Ma'ana za a iya yin ciki da shi, za a iya yin waje da shi kenan. To in kuma mutum yana so ya rage girman tsawonta da faɗinta a lokaci guda ba tare da ta jirkita wani ɓangare ba fa, ya mutum zai yi? To in mutum yana so ya yi wannan, shine zai danna Shift Alt. Bayan mutum ya taɓa nan gurin haka, sai ya taɓa Shift Alt keys, sai kuma ya yi left click. To za a samu damar rage ta a lokaci guda da faɗinta da tsawonta. Shift Alt sai left click, sai kuma a yi dragging ciki ko a yi dragging waje da mouse. Idan mutum ya double click a nan, transformation ɗin zai tsaya inda yake. Idan za a lura wannan flower ce, layer ce ta flower. To idan zan ƙara mata haske ko in rage mata haske a flower, ya zan yi?
ga wani guri a nan an rubuta opacity, ma'ana ƙarfin haske kenan da ake da bukata akan wannan abin da ake editing. In an taɓa wannan ɗan aron, ga wani aro ya bayyana a ƙasansa, za a yi left click sai a ja. In za a lura hasken wannan fulawa ɗin yana raguwa har ya tafi ya ɓace, saboda na ƙura hasken kusan zuwa babu 3%. In ina ja kuwa yana ƙaruwa, hasken yana ƙaruwa har ya koma a 100% ɗinsa ko kuma wani adadi da yake da bukata na bari a haka. To wannan tools ɗin, move tools, da zarar mutum ya taɓa B akan keyboard ɗinsa na kwamfuta zai dawo kan wannan default tools ɗin. Yanzu gashi in na danne left click ina ja, zan iya matsar da ita duk inda nake so ita wannan fulawa ɗin. To bari na ajiye ta ana haka. To a nan cikin tools ɗin in za mu lura akwai test tools. Shi wannan tools yana ba dama ne a yi rubutu. To yanzu ina so na rubuta wani abu, to zan yi clicking akan shi wannan tool ɗin. Gashi da yi clicking da ko dawo kan nan ya ban dama na yin rubutu. In za a lura wani ɗan rectangular ya fito da wani ɗan sanda a tsakiya ba kenan, to wannan shine damar yin rubutun kenan. In na yi clicking a nan, to ga wannan ɗan sanda yana ta harbawa, yana jira in fara rubuta abin da zan rubuta. Bari in gwada rubuta wani abu. In za a lura kalar da ya cire mun fari ne, to nan shine layin sete-sete na kalolin rubutu. Sete-sete na kalolin rubutu. Yanzu nan gurin zan iya canja mar kala. Nan paragraph na rubutu ina so mai da shi bangaren hagu. In kuwa tsakiya nake son rubutun zan taba nan. In kuwa daga bangaren dama ne zan taba nan. To yanzu ina so kuma in canja kala, to zan taba nan gurin in canja kala. Kamar yadda muka canja foreground color, haka za mu yi mu canja wannan kala din. To wannan karan ina so ne amfani da kore mai haske. Na zo kan kore din daga nan, sannan sai na selecting anan. To yanzu zan yi OK. Yanzu kamar yadda na rubutu a nan gurin nuna fari, yanzu idan na yi rubutu kore zai nuna. In za a lura yana ja har ya fita daga da'ira ta filin da muke rubutu, daga background color din har center flower gaba ke ya fita. To za a dawo da shi. To domin a dawo da shi za a yi left click a ja har zuwa inda yake, ko kuma a zo a canja layer daga nan a taba. In an koma sama sai a haka. In an taba B, ma'ana move tools kenan, to damar yin moving ɗinsa zai bayyana. Sai a taɓa arrow na jikin kwamfuta wanda yake nuna alami na gefen da ake so a ja shi. Yanzu na taɓa arrow na gefen dama, ina so in ja shi ɓangaren dama. Ga nan na jawo shi kamar haka rubutun. In ina so ne sama, zan taɓa arrow na ɓangaren sama. In ina so ne ƙasa, zan taɓa arrow na ɓangaren ƙasa. Domin yin style a rubutu, in za a lura akwai wasu tools ɗin ƙari a nan gurin. Wannan deleting ne na layer, wannan ƙirƙirar sabuwar layer ne, wannan group domin sauƙaƙa aiki za ka iya ƙirƙirar layoyin nan ga group ɗinsu, wa'annan ga group ɗinsu domin sauƙaƙa aiki. Wannan fill adjustment layer ce, ita ma ana amfani da ita ne domin wani samfurin editing ɗin. Wannan kuma layer mask ne, ita ma akwai amfaninta, a nan gaba za mu yi bayani akai. Wannan fx ɗin shi kuma yana nufin style ne, to za mu taɓa shi. A ƙarƙashinsa za mu ga akwai drop shadow, wato inda za mu iya samar da inuwa na shi wannan rubutun ko kuma daga waje. Inner shadow wato inuwa kenan daga ciki, outer glow haske daga waje, ko inner glow haske daga ciki, ko kuma bevel and emboss yadda za mu ɗan kaurara shi mu haskaka shi. To bari mu gwada
ƙirƙirar bubble and emboss ɗin. Mun yi clicking. In za a lura rubutun ya canja, ya ɗan yi kauri kuma ya yi sheƙi saboda mun taɓa bubble and emboss. To za mu iya cewa OK in ba mu da buƙatar mu ƙara masa wani abu daga nan. In kuma muna da buƙata ga wasu abubuwan ƙari daga nan, za mu yi left click mu ja. In za a lura sai rubutun yana canjawa. Mu bar shi kamar haka. Size za mu ƙara masa kaurin da muke da buƙata. Kamar haka muna so. Za mu sassanja abubuwa da muke da buƙata. Idan mun gama sai mu ce OK. In za a lura rubutun ya sauya. To idan muna so mu samar da wani abu bayan wannan ya za mu yi? Again za mu ƙara dawowa nan kuma bubble and emboss muka sa ɗazu. To yanzu kuma za mu saka drop shadow. Za mu clicking a kanta. Muna so mu samar da inuwa. To wani irin kalo muke so inuwar tamu ya zama? Yana da shi? Za mu canja lighting, multiply color bonds, normal, bari a bar shi a normal. So wannan gurin zaɓar tsarin da muke so mu yi wa inuwan ne, ya muke so ta kasance. Yanzu in za a lura mun saka inuwar ta kasance fara, sannan kuma mun saka nan gurin a matsayin normal. To daga nan kuma shine wajen canja opacity. Farin za mu iya rage masa kaifi kamar haka, sannan kuma za mu iya matso da shi kusa da rubutunmu na asali, wato distance kenan, kamar haka. In za a lura ya ɗan saba da shi ta ƙasa kaɗan ne. Yawwa. Sannan za mu iya ƙara kauri. In za a lura ga wani kala nan da ya bamu da muka ƙara kaurin ita inuwa ɗin. Gashi in mun rage abin da zai bayar, in mun kaurara shi abin da zai bayar. Idan haka ya yi mana sai mu OK. Shikenan abinmu ya yi yanda muke so. Domin shigowa da wani abu daga wajen Photoshop, wato daga kan kwamfuta kenan zuwa cikin Photoshop, za mu je Control O. Me muke so mu ɗauko? Za mu zo nan mu zaɓa daga cikin kwamfuta. Za mu ce misali muna so mu ɗauko wannan logon na duniyar sanin waya da kwamfuta. Sai mu ce OK. Gashi nan mun ɗauko shi. In za a lura duk layoyin nan sun tafi, to ba tafiya suka yi ba. Idan ka yi open na wani abu, to yana buɗuwa ne a window ɗinsa daban, ta yanda ba za ka gane sauran ba za ka kalle su ba sai ka zo nan ka yi clicking, to za ka ga windunan gabaki ɗaya sun fito. An taɓa nan za a iya resizing a rage girman window kenan. To in an taɓa wannan za a iya left click a ɗauko shi a shigo da shi kan window da ake aiki, sannan wannan kuma sai a cire shi, sai a zo a taɓa nan domin screen ɗin ya girma yanda yake. Kamar yadda muka bayani a baya, za a iya moving da left click a ja abin zuwa inda ake so a kai shi. An lura? Kamar haka. To gashi kuma ya yi wani rakace haka, babu shiri. Ya za a mu shirya su? Za mu iya taɓa wannan layer kamar daga nan, mai left click mu ja ta zuwa sama, sai mu sake ta. Ma'ana yanzu ita ce a sama. A saman fulawoyin da sauran abubuwa. Sannan za mu iya taɓo nan mu ɗauki eraser domin mu goge wasu rubutun da ba masu. Mun taɓa wajen idanun nan shine visibility, wato kallo kenan. Za mu iya haka mu cire wanda ba ma so a kalla, mu dawo da wanda muke so a kalla.
da eraser da brush tools dukkaninsu wajen adjustment wato ƙara girman su guda ɗaya ne. Wannan katon warwaro na eraser ne, eraser tools, wanda zai ba mu dama mu goge rubutun da ba masu kamar haka, ko kuma a left click a ja shi dukkan waɗanda ake so a goge. A goge su, sai mu taɓa move tools ko B mu ja wannan sama, sannan mu dawo mu taɓa eraser ɗinmu mu ƙara goge rubutun da ba ma so. Move tools. In za a lura, kowace layer a nan tana zaman kanta ne. In muna so mu gyara wani abu daga wata layer, kanta muke zuwa kai tsaye sai mu gyara abin da muke so mu gyara din. To yanzu za mu dawo kan fulawa. Muna so mu canja mata muhalli, mu batta daga nan haka, sannan mu rage mata kaifin haske, opacity, sannan mu dawo kan kwamfuta, duniyar sanarwa da kwamfuta logo, mu matsar da ita gefe haka kaɗan. Abin namu in za mu lura ya ɗan ba da ma'ana dai haka. To idan muna so mu yi saving ya za mu yi, za mu zo mu file, save as, sai mu clicking duniyar sanarwa da kwamfuta. Nan mutum zai iya zaɓen sunan da yake so, misali ABCD, misali ABCD, sai a zaɓi format JPEG, wannan hoto ne mai kauri, ABCD, sai a zaɓi format bitmap, wannan yana tafiya bitmap, yawanci Photoshop da manya-manyan irin su CorelDRAW su ne suke amfani da shi. Wannan kuma Photoshop documents ne, PSD. In aka yi saving ɗinsa a wannan za a iya dawowa daga baya a ƙara editing ɗin abin da ba a so, a gyara, a sassanja abubuwan da ake da buƙata, a ƙara saving ɗinsa. A zaɓi ɗaya daga cikin format ɗin kamar haka, sai a taɓa saving, sai a yi OK kuma. Shikenan an yi saving ɗin file ɗin a cikin kwamfuta.